Masu barbaɗar fassara. Shan barasa yana da haɗari ga lafiya. Shan taba kan haifar da cutar jeji. Shan taba yana kisa. Sanadiyar bata mana rayuwa da janyowa a kulle mu. Daga yau mun dawo alƙawarin cewa sai mun kashe wannan mutumi. Kuma ko ina yake a fadin duniyar nan sai mun neme shi mun sheke shi. Ko ina yake kuwa. Ko ina. Kai! San ba za ku iya ba. Duk da cewar kun kai 10, kuma ɗana shi ɗaya ne. Duk da hakan ba za ku iya cin galaba a kan shi ba. Koma waya nan, ko nawa yake ganin zai iya sawa a wannan gwabzawa to ranar Abdul Sinu shine zai nasara. Tabbas 50,000 nan da aka sa mu ne za mu lashe. Kafin mu ga wannan dan nasa da ya samu kodawa iya kodawa, mu ga wannan tukunna. Gunki, duk da cewar na zo na 10 a rashin nasara, ban taba koka maka ba. Amma ina roƙonka, ka sa Sinu din ne ci wannan gwabzawar. Na tsawon sati ba zan ci naman akuya ko kaza ba, kuma na daina faɗa da kowa, ni dai kawai buri na Sinu din ya samu nasara, duka kuɗaɗen sun zama nashi. Ya shugaban gumaka, ai ya kamata Sinu din ya nasara. Na yi alƙawarin cewa idan ya samu nasara zan aske ba gashi na ba na iyalina. Do masu waɗannan addu'o'i ba suna yi bane don ƙaunar da suke wa Sinu, suna yi ne domin ya samu kuɗaɗen da zai biya su basussukan da suke bin sa. Wannan gwamzawar muke da damar biyan dubashin da ake bin mu. To kawuna,
biyan bashi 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 ya haka biyan bashi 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 cigaba yaro biyan bashi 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 biyan yawa kudaden mutum kenan gomza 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 yaro na ka bani citta ka bani yawa citta sai zaka biya ni bashi na da ruwan 500 akan me za a yi haka saboda kwakwa 100 da na fasa to sai aka yi kawo mu basu mana Kai ganin kai daidai da hankali kai nasara. Alƙawari fa ne zan so kan matata idan kai nasara. miji gwalgwal mata gwalgwal abin da ba da cita mutmele si Ƙungiyar matasa ta Badami za ta miƙa kyauta ga Sino a bisa. ba martabawa To shikenan. Cikin martaba ƙungiya tana kiran Malam Sino zai karɓi kyautarsa. ina ja irin yayi ina ido kai si nuna కోకపేట ఖాజీపేట బల్కంపేట బ్రాడీపేట సైదాపేట సిద్దిపేట అంబరుపేట అమీరుపేట షామీపేట హకీంపేట ఏ పేటైనా నాదేనంటా ఇంటి పేరు సిల్కు నా ఒంటి రంగు మిల్కు నన్నంటుకుంటే ఇస్తావో జలకు నా మాట సిలక పలుకు నా పులుకు మెరుపు తడుకు అరే పడని వాడు లేడే నా వలకు సిగ్గుపడేది సిక్స్ కాకు కన్ను కొట్టేది టెన్నో కాకు అరే లెమన్ టు 11 o'clock రగిలిస్తే రౌండ్ కాకు తగిలిస్తాను కంటూ బ్యాకు తగ్గిస్తాను నీ హెడ్ టేకు వేస్తాను నా లిప్ లాకు తెప్పిస్తా హార్ట్ అటాక్ నాల పర్వమ్మో నిన్ను చూస్తే తిరిగిందే దిమ్మో రాబే నాల పర్వమ్మో నిన్ను చూస్తే
నీ చేతులకు అన్ని తండ్రుసందుకు ఆ బ్యాంగిల్స్ లో యాంగిల్స్ ఎన్నో తెలిపేటందుకు నీ నడుము పుల్లోనా కీచేనందుకు నీ నడుము పుల్లోనా కీచేనందుకు అది తడిమి తడిమి నా గుండె గదిని నువ్వు తెరిచేటందుకు రామేంగోల పరుబొమ్మ నిన్ను చూస్తే తిరిగిందే దిమ్మో అందాల పదపుల్లో రెడ్ కలరే ఎందుకు అందరి ముందర రెడ్ సిగ్నల్ ఆపేటందుకు నీ బాడీ బ్యాక్ లో పచ్చ పొట్టే ఎందుకు నువ్వు పక్కకొస్తే పచ్చ జెండా ఊపేటందుకు నీ చేతి గోడపై తెల్లని పెయింటింగ్ ఎందుకు నీ చేతి గోడపై తెల్లని పెయింటింగ్ ఎందుకు నా చేత దిక్కి తెల్లాను పెయింట్ అయిపోయేటందుకు రామేంగోల పరుబొమ్మ నిన్ను చూస్తే తిరిగిందే దిమ్మో నా ఇంటి పేరు సిల్కు నా ఒంటి రంగు మిల్కు నన్నంటుకుంటే ఇస్తావో జలకు kai waye ne waye tantame ni haka ne mu ne nan sai ka biya mu haƙoƙin mu za mu kwance ka kai idan fa har kawuna ya san kun daure na nan abin ba zai muku kyau ba Barka da safiya yaro. Wato, wajen Shila Baby aka koma. kwarai kawo wata shakwake ta fada shine naje domin na bata kwarin gwiwa. Da fara dai muna lokacin sanyi ne, kuma ita wannan haduwar me yasa sai da dare ake yin ta? Amma to, ka dai ci irin shinkafar da kake so kafin kai bacci ba? kai ya isa to kudin tsohon sa ne da zai je yana wani kolin mota da su silfa bebi da wasu shila bebi yana hakan mu kuma zama zamu yi anan muna wakar yabo ɓaci raina ba akan na zama wani goma bane yayi daidai da hankali. Yalla bere da faya zan yi to. Bana da wanda zan kira yaya, ba wa gare ni irin Venkatesh ba, sannan ba kanwa gare ni ba wacce za ta ce, yaya ina alfahari da kai, na ji daɗi, ba abokai gare ni ba ballantana su sani farin ciki, a rayuwata suwa nake da, banda su Shilfa Baby da kuma Shila Baby, yalla bai idan akwai to ka gaya min. Yalla bai maganar Sinuwa daidaito da hankali haka take, ya kasance muna ɗaukar shi a matsayin tambadadde, mun manta cewa ba shi da kowa. Ta za ce ba shi da kowa, yaro ba kana da ni ba, ba gane nan ba. ai rikon naka ne kuwa yasa ya zamo haka Yalla bai da fa ka faɗi babbar magana, ce ma na yi ni ke rike da shi, shi ne ke rike da ni. Sannan, ni je biye da shi a baya, ba shi je biye da ni ba, wanda fa ya kace. Kwarai yayi daidai da hankali. Kai, shiru! Kai, yaushe ne za ka biya mu kuɗin To mu? ku kwance ni, zuwa dare zan biya. Duba da daidaito da hankali, kudaden da babu su a yanzu ta ya za su zo zuwa dare? Daidaito da hankali kake so ko kuɗaɗe? Kudade kai. To ku sunce ni. malam guddafa wannan fa gani nake so yake ƙara yana mana hankali Ya ce mu bashi zuwa dare zai biya. Idan bai biya ba duba da daidaito da hankali sai mu sake daure shi. bar wannan shashanci Ah. kai ku je ku kwance shi Yalla bai gunda fa zuwa anjima kawai ku zo wajen ku diddifi. Anan duka zan biya ku. Mu je kawo.